wane kaza ya shige mun dubu Allah da zan zo in gani me ya kamata in biya muku wannan bukata bayan nan kuma ina kai bayan nan kuma ishin da face mask yanzu an samu face mask kuma za mu raba kowa zai zama cewa saboda akwai wanda misali ya warke kaga in ba sa face mask kuma wani bai warke ba zai iya yawan kuma kun ga muna a waje ɗaya ne an gane so abin da ke faruwa shine mu yi hakuri da wannan in Allah da kuma za mu zo a raba face mask kuma za a ba kowa ya sa hancin sa yadda zai kare kansa da ɗaukar wannan daɗi ina ganin abun da zai iya faɗa na yau kishin da ya faru jiya ba wani abu bane mun san rashin fahimtar juna ne tsakanin mu da ku inda da fahimtar juna ba za mu bari wani abu ya faru ba kwamishina ya ce mu jahilai ne mu sai mu aikin jahilci kishi na abinci ina ko na ba sai kuma sai mu gana za mu yi da ka abinci ba ma za mu yi da ka abinci saboda mai mu ga mun samu ka akwai wanda yana cin abinci wanda ya fi nan gurin a gidansa akwai wanda kuma yana cin abinci wanda mai yawa ne an gane amma an bashi wani abu bai saba ci a tafi ba yana kwano yake ci shi sa muke kokari mu ga mun sa cewa kowa cikin nan akwai mai tambaya ko kuma akwai mai wani jawabi da zai yi ina da jawabi na ni ina son abinda nake so a gidan nan daftocin da suke lura da coronavirus daga jiha zuwa federal government su nuna mana gwajinmu da suka yi cewa na farko mu positive ne ko kuma su nuna mana cewa mu su kawo mana takardarmu kamar yadda mai ciwon HIV zai je a gwada shi a bashi certificate nashi yana da virus ko bai da shi in ya bayi da shi ya yi firi in yana da virus ya san ya hau kan magani amma wannan an ce kana da coronavirus mun gani a duniya kasashen da abun nan ya fito ana ba su magani ana kula da su akwai daktoci a kansu anytime 24 hours suna aiki a kansu suna kai ka mun gan su a duniya ta nuna mana su mu me yasa mu da muke jihar Gombe ba daktar da yake zuwa ya duba lafiyanka ya san cewa kai mara lafiya ne is a patient ne kai dokan patient fa wanda za a zo a duba shi ne yana kwanci asibiti ana lura da shi ana masa allurai ko ana sa masa drips ko ana bashi ta nan wurin babu komi a gidan nan babu komi a gidan nan sannan magana na ƙarshe muna sanar da gwamna ya gaya mana mu yana using da mu SAA ana bashi wani percentage nashi ne mu ya fito ya gaya mana mu ne wannan magana muna son gwamna ya zo shi ko ya turo wakilinsa nan ya zo shi nan wurin da shi da kwamishina mu live ya zo ya duba mu ba lafiyayyu bane a ba mu takardar mu mu ba mu da lafiya kawai mu zauna muna karban magani idan ba a yi haka ba rikici ɗaya wallahi rikicin nan yanzu aka fara bari amsa maka wani mai magana yayi bari amsa maka wannan tambayar kamar yadda ka faɗa kace a duniya ana nuna mutane ga yadda ake kulawa da su a wannan harkar coronavirus in baka manta ba na farko na ce maka a cutar nan kashi uku ne akwai mild akwai moderate akwai severe kai kuma na san kana cikin mild ne ka sani abin da sana sani shine yanzu ya well conscious haka ke magana nan komai naka yanzu maka bin ladiya wata kila so sai wannan boye ka ne kan boye ka yanzu har cikin wannan dawo da shine amsa da kashi uku da na ga maka cikin kashi ɗaya wanda ba wai sai an ba su kulawa na irin da suke so ba ka gane me yasa saboda baka bukatar irin wannan me yake bukata at least akwai magani da ya kamata ce ana ba shi ina kai ka me ne amfanin antibiotic a jikin dan adam shine ba ina zuwa ma ina kai ka duk mutumin da bai da lafiya ana ba shi ko antibiotic ne ko da ana baka antibiotic sai ka developing wasu symptoms wani abun da ya saba baka me yasa to ba a yi ba dirin baka wani labari guda daya na dawo Gombe da kwana uku mutanen angonmu suka je suka ce na dawo bani da lafiya kuma lafiya na karau kana ji ko mutum kwana na ukun suka zo suka min gwaji suka tafi almost ba su kada dawa ba sun haura 15 days suka dawo
bari in gaya maka coronavirus idan tana jikina a wannan 15 days sai ta nuna ni. Bari in gaya maka kuma da duk yan anguwanmu na yi mu'amala da mutum sun kusan miliyan 1. Ajiya a wayannan yan kwadan din ya kamata ku je ku killace kwadan. In dai har muna da shi da Ya gaske. kamata ku je ku killace kwadan. Sabili da birin gaya maka corona ba ni an min gwadi guda 4 birin gaya maka na zo Gombe daga Niger nake. An min gwadin ku ba irin wannan ba a Sokoto. Gwaji mai kyau consultant doctors su ne a wurin suke gwada mutum a wurin ka fita ka zo ka na shiga gusau an gwada ni consultant ne ba za gwamna na zuwa har wurin ya zo ya tsaya ya kai awowin da zai yi ya tafi sannan su ba za su bar wurin ba sai karfe 12 na dare za su tafi sai a yi closing hukuma ta yi closing da safe 6 sun zo wanda suka kwana a gate a ƙara gwada su shiga ba mai ce maka kala a jihar ina kai ka daga fannin gaba magana na sauka Haka bane.